Muhawara tsakanin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati ta ja hankalin mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. An yi muhawara tsakanin wasu ɗalibai mata a makarantar sakandare da ke jihar Bauchi a ƙaramar hukumar Toro. Muhawarar dai an fara ta ne tsakanin makarantar da take goyon bayan ma'aikatan gwamnati sun fi 'yan kasuwa amfani, da kuma ɓangare ɗaya da suke cewa 'yan kasuwa sun fi ma'aikatan gwamnati amfani a cikin al'umma. Sai ku gyara zama domin ku yi wa kanku alƙalanci. Sannan kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. In kaga an zub da miya to cikin tuwo ya kare. Kowa ya ce wutar karata kwana shine ya kwana bai yi bacci ba. A rashin kira karen bebe ya bata. Muna tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Ya mai girma shugaban makaranta, masu girma alƙalan muhawara, abokan karawata, malamanmu, saurayin uwana ɗalibai maza da mata, gaisuwa a gare ku. Na tsinci kaina cikin farin ciki kasancewar a yau zan gabatar da hujjoji na a gare ku a wannan gagarumar muhawara wacce take faɗin ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa wa ya fi muhimmanci a tsakanin al'umma. Ni ina cewa ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Idan ana da rafid da uwa ake, idan ana maganar ma'aikacin gwamnati wa ke maganar ɗan kasuwa. Da farko wane ne ma'aikacin gwamnati, sannan kuma wane ne ɗan kasuwa. Kafin nan ni ce ta ku Fatima Mahmud daga ƙaramar sakandare ta je kaka dawo, wacce ake mata lakabi da gwamnatin Junior Secondary School da ke garin Tildan Fulani ƙaramar hukumar Toro jihar Bauchi, kuma mallakar ƙaramar hukumar Toro, mallakar gwamnatin jihar Bauchi, mallakar gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Na farko, wane ne ma'aikacin gwamnati? Ma'aikacin gwamnati shine mutum bawan Allah wanda ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa ga al'umma domin su sami ingantacciyar rayuwa. Sannan wane ne ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa wani mutum ne da ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa domin ci gaban kansa da iyalansa kaɗai. Na farko, duk kasaitar ɗan kasuwa sai ya nemo ma'aikatan gwamnati kusa da shi a wajen tsaro. Duk Afirka babu gawurtaccen ɗan kasuwa da ya wuce Alhaji Aliko Dangote. To amma idan Alhaji Aliko Dangote zai zo nan gurin taron namu, sai an nemi shawarar ma'aikatan gwamnati bangaren tsaro kafin ya zo nan. Kashi 10 na ma'aikatar gwamnati bangaren tsaro, kashi 7 suna nan suna baiwa manyan 'yan kasuwa tsaro ne saboda tsoro, lokacin da kashi 3 kacal ke baiwa ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma tsaro babu tsoro. Na biyu, lissafi mai inganci. Dole ne duk wani kasaitaccen ɗan kasuwa ya nemo ma'aikata masu lissafin dukiyarsa filla-filla, ba 'yan uwansa 'yan kasuwa ba. Domin idan ya ce 'yan uwansa 'yan kasuwa ne za su yi masa lissafi, to lalle wankin hula zai kai shi dare. Na uku, rubuce-rubucen ƙididdigar harkokin saye da sayarwa. Idan ɗan kasuwa ya ce ɗan uwansa ɗan kasuwa ne zai yi masa wannan, to lalle ba zai taɓa sabuwa ba. Sai ma'aikacin gwamnati, masanin harkoki, masanin rubutu, mai sadaukar da kai a koda yaushe. Don haka nake cewa ma'aikacin gwamnati shine shakundun uwa maba da mama titi, ba a ƙetara ka sai an waiga. Da wannan nake cewa ma'aikacin gwamnati muhimmancinsa ma bai misaltuwa a 'yan ƙananan shekaru. Ina fata shugaban taro da dukkanin shugabanni masu lura da wannan kasaitacciyar muhawara tare da abokan karawata, sauran 'yan uwana ɗalibai da suke kallo na a wannan gagarumar muhawara, da su gamsu da hujjojina akan cewa ma'aikacin gwamnati ya fi ɗan kasuwa. Na gode. Je ka dawo na Abubakar mai yaƙi, sabon garin na Rabi. Akwai ta farko. Ku tashi ku miƙe 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Ku kama sana'a 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Kasuwanci harkar dogara ce, zaman banza aikin kawai ne. Ɗaya daga cikin waƙoƙin Mamman Shata Katsina da wai 'yan kasuwa kenan. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, duk mun nisan jifa ƙasa zai dawo. Jibbarkaki da fara gadara ga matan tilo ne. Amma idan aka yi la'akari da gwantal gwaƙal gabas, wane kare da gonar zobo, duk mai hankali da tunani shi yake gane furfuratin kiya da ɗingishin kwaɗo. Shugaban taro, mai kula da lokaci, alƙalan wasa, ɗalibai 'yan uwana maza da mata, barkanku da warhaka, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Maryam Ilyasu Abdullahi, na fito ne da ƙaramar sakandare ta Abubakar mai yaƙi da ke cikin sabon garin na Rabi. Na fito ne domin warware zare da abawa tare da gwangwance
kamar haka. Kasuwanci ya fi aikin gwamnati. Kafin na bigi jaki na bigi tanki. Zan so na bayyana ma'anar kasuwanci kamar haka. Kasuwanci hanya ce ta siya da siyarwa domin biyan bukatunmu na yau da kullum. Na zaɓi kasuwanci ya fi a bisa hujjoji na kamar haka. Na ɗaya, arziki. Wanda ya fi kowa arziki a ƙasar Afirka babban ɗan kasuwa ne ba ma'aikacin gwamnati ba. Wato Alhaji Aliko Dangote ɗan ƙasar Amurka ne, a duniya kuwa shine Bill Gates babban ɗan kasuwa ne ba ma'aikacin gwamnati ba. Wannan yana nuna mana cewa in har dai kana so ka yi arziki to ka riƙi kasuwanci. Duk wani ma'aikacin gwamnati da kaga ya yi arziki to cikin biyu za a yi ɗaya. Wala Allah ya haɗa da kasuwanci ko kuma ya haɗa da satar kuɗin gwamnati ne. Na biyu, lokaci da kuma 'yanci. A harka ta kasuwanci 'yan kasuwa suna da lokaci da 'yancin kansu. Sabanin ma'aikatan gwamnati wayanda suka sai da lokacinsu sannan ba su da 'yancin kansu. A misali, mahaifiyar soja ta rasu, ba shi da lokaci da 'yancin kansa da zai je domin jana'izar mahaifiyarsa. Dole sai ya nemi izini a ƙarƙashin hukumar da yake aiki. Na uku, biyar buƙatar gaggawa. A harkar ta kasuwanci a duk lokacin da buƙata ta kuɗi ta taso wa 'yan kasuwa, sukan iya magance da cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da sai sun jira wata ko albashi ba. Sabanin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka dogara da wata ko albashi. Na hudu, rashin cin bashi. 'Yan kasuwa suna da walwala da kuɗi a koda yaushe domin su ne soso da sabulun ma'aikatan gwamnati. Don a wajen su suke cin bashi in ma na kuɗi in ma na kayan abinci, wanda sai an biya su albashi kafin su biya su. Na biyar, dogaro da kai. A harka ta kasuwanci 'yan kasuwa sun dogara da kansu ne ba da wani ba, wanda hakan ya kawar musu da mutuwar zuciya da tsammanin marabbuka. Sabanin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka siya lokutan su gaba ɗaya, sannan wanda hakan yana haifar musu da mutuwar zuciya da tsammanin marabbuka. Daga ƙarshe akwai wasu baitoci da wani fasihi ya kawo kamar haka. Kasuwanci shine jagaba in har fa kana son ci gaba, baruwarka da harkan ɗan aro sannan kuma harkar dogaro. Ina fata waɗannan hujjoji na za su gamsar da mai sauraro na. Na gode. Karka bari kaifin bakan kai kan kaikayin kare karka bari kaifin bakan kai kan kaikayin kare kukanka. Sawun giwa badda na raƙumi za ɗaya baya taɓa barin dami, yau da gobe mai ƙarar da labule. Sara da sassaƙa bai hada ganji toho. Yau taro ake na Hausawa da naka Hausa sai ɗan Hausa. Ya mai girma shugaban taro, mai lura da lokaci, abokan takarata, 'yan uwana ɗalibai maza da mata, barkanmu da warhaka. Sunana Habiba Abubakar daga amshakiyar makarantar Jekaka dawo da Taramar Secondary da ke garin Tildan Fulani, karamar hukumar Toro, jihar Bauchi, wacce ake mata lakabi da Gwamnan da Junior Secondary School. Na tsaya ta muku akan wata gagarumar muhawara wacce take cewa tsakanin ma'aikacin gwamnati dan kasuwa wanne ne ya fi amfani a tsakanin al'umma. Ni dai na ce ma'aikacin gwamnati saboda ingantacce, tataccen, zartaccen, nagartacce, kyakkyawar hujjoji na. Kafin an wuce gaba, zan so shugaban zama ya bani umarni na ambato ma'anar ababe guda biyu, ma'ana aikin gwamnati da kasuwanci. Aikin gwamnati uwa maba da mama, madugu uban tafiya, kowa ya ja da ke sai ya faɗi, wacce ke kunshi sirrin sinadarin rayuwa. Kasuwanci wata 'yar takaitacciyar sana'a ce wacce take amfanan mai yinta da yin ƙayyadaddun mutane. Na farko, a halin da muke ciki a yau 'yan kasuwa na fuskantar kalubale na hawan farashin kaya da karyewar tattalin arziki na duniya saboda 'yan wasu tsegumi da seko da duniya ta tsinci kanta a yau. Yawancin 'yan kasuwa da ake gani suna juya ɗumbin jari, tarin basussuka ne 12% suke juya jarin kansu. Ba wai hakan yana nufin muna hankulin kunce musu zani a kasuwa bane, a'a gaskiya ce ta biyo kanta a yau. Na biyu, a ɗaya daga gefen kuma sai mu dubi ma'aikacin gwamnati da gwamnati. Kaga gwamnati mai rumbun kuɗi wacce ake lakabi da Central Bank of Nigeria, wacce ita ja hannun ka karga wanda ya rautar duk annabin nuhu ne. Misali ya dan lailatul kadarin gwamnati ta sako wa talakawa aka dinga ruwan kuɗi 500,000 da sunan tallafin corona, wanda da aka yi ɗan kasuwa ba da kuɗin kuɗin aka ce ya kare. Na uku, gwamnati na taka muhimmiyar rawa ita da ma'aikatanta musamman wajen tallafawa 'ya'yan talakawa su samu su yi karatu a cikin sauki. Ka dubi kaga dan fushi kawai malaman mallakin jami'a gwamnati suka yi, 'ya'yan talakawa suna zaune a gida a daidai lokacin da 'ya'yan kasuwa suke can wasu kasashen wajen ba abin da ya dame su. Don nan ga wurtattun hujjoji na nake cewa kwai da dutse
ce karo ɗaya ake yi haka idan an koyar da ma'aikacin gwamnati ɗan kasuwa. Na gode. Yawan mutane su ne kasuwa. Ni ku raba ni da harka ta tarin rumfuna. Yawan mutane su ne kasuwa. Ku raba ni da harka ta tarin rumfuna. Bakin rijiya ba wurin wasan yaro bane. Yaron kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Dan haka ruwa ba sa kwando bane. Shugaban taro mai kula da lokaci masu yanke hukunci. Ɗalibai barkan ku da warhaka. Suna na Maryam Hamza Muhammad. Na fito ne daga karamar sakandare ta Bakar Miyaki ta ce kakara da ke garin Sabon Garin na Rabi. Na fito ne domin yin tsokaci tare da warware zare da abawa akan batu mai tata. Kasuwanci ne ya fi aikin gwamnati. Na ce saboda dalilai na kwarara. Amma kafin nan zan so na bayyana ma'anar kasuwanci kamar haka. Kasuwanci hanya ce ta siya da siyarwa.